Duk abin da mijinki yake miki, shi ya dace ya miki. Kar ki manta da kuɗin albashinsa yake ciyar da ku, ya shayar da ku, ya tufatar da ku, ya biya kuɗin makarantar aiki, sannan kuma ya kula da lafiyarta. Siya miki babbar waya, ba dole ba ce, yana kulawa da ku, da ɗawainiya da ku. Wale ke me kake yi? Tambayar ka nake. Na? A'a ba komai. Ka gaya min gaskiya. Ba komai. Abin Yusura. A yanayin yadda fuskarka take ta riga ta fallasa ka. Don haka ka gaya min me yake faruwa? Inda wani abu da yake faruwa ai zan gaya miki. Na gaya miki babu komai. Ai da haka din ne. Da yanzu ba tambayar ka nake ba. Da za ka gaya min gaskiya. Sai da ke muguwa. Sai da ke. Kin san me na tafi? Amma kin dawo kina jifa na da munanan kalamai. Baƙaƙe don cin mutunci da rashin girmama mutane. Ban ji daɗi ba. Ya kamata ki san irin kalaman da za ki rinka fita. Shekara nawa nake zaune da ke? Shekara nawa na taɓa kaiwa wannan lokaci? Yanzu nan tafiyan awa nawa zai ɗauke ka daga can zuwa nan? Okay, fine. Wai in tambaye ka mana, ko dai ka fara fitan dare ne? Yau an waye gari a matsayin da ake ciki, wai malami a ƙasar nan shine abin wulaƙantawa, shine wanda ake kallo ba shi da daraja, shine abin kyama, shine wanda ba a kulawa a tallafa ma rayuwarsa. Wallahi Kabiru, duk abin da kake faɗa gaskiya ne.